BAZATA features talented stars of Kannywood, also features a brand new face as Ajasu Mai Waka. Me isa zaka kula da muradinka? Wataƙila na yi kuskuren ɗaukar layin da ba nawa ba. Gaba! Kaga na yi maka kama da garon da suke zuwa ɗaukar hoto gurinka? Safina ba zubin shirme ba ce. Sannan kuma Safina tana da miji. Kuma ni ne mijin. Na fi ka kuɗi. Na fi ka iya wanka. Na fi ka ɗaukaka. Ni ba su an ka bane, ka kiyaye. As Ajasu Mai Waka Movietone unveils its maiden movie, BAZATA. Na biyo ki ne tun daga. Na san kana bina kuma hakan bai dace ba. Sai an jima. Ita ce da alƙifarori biyu. Na rantsi da girman Allah sai na kashe ki. Ni kuma zan yi maganinsa. Yin maganinsa ba abu ne mai sauki ba. Saboda me? Saboda ya fi ka komai da komai kamar yadda ka ce ya ce. Shikenan. Na gane a cikin sauƙaƙƙen harshe. Ke ce da kike da iko akan zuciyarki da kuma tunaninki. Ke kaɗai ce kike da damar karkata zuciyarki ta so ni kuma ki karkata tunaninki gare ni. Kai haƙuri Aminu, ba zan iya yi maka alƙawari ba. She's a phenomenal journalist, valiantly brave, heartily honest, and profoundly beautiful. BAZATA. Shawara ta guda ɗaya ce. Ina jin ka. Ina so ka hakura ka bar min ita. Ni ma aurata nake so yi. Ina baka girman ka ne. Akan ta zan iya yanke duk wata alakar da ke tsakanina da kai. Zan iya hakura da duk wata mu'amala da nake da kai akan ta. To da ni da kai dan halakka fasa. Karara wannan hasada ce. Kaga dakata. Na dakata. Story S. Ajasu Mai Waka. Screenplay Mujahid S. Koguna. Executive Producer S. Ajasu Mai Waka. Producer Anas Garkuwa and Mubarak Suleiman. Director Saradin Karmatako. Zuwa ne yi waka. Waka? Ai abin alfahari ne a ce na yi hira da shahararriyar jarida irin ki. BAZATA. Ya zama dole na ɗaura ɗamarata idan ta kama na koma boss ma. Ba sai kakara ba. Idan kuma ita ta ki amince maka yaya za ka yi? Shi ma ban faɗa ba. Ba zai yiwu ba. BAZATA. Wannan kuma waye wannan? Mawaki. Mawaki. A haka? Kai hakuri, hassada ce kishi na mawaka. Ina jajircewa akan duk abin da na sa a gaba, amma ina gudun rayuwa irin wannan tafiyanci. He's an upcoming musician, overly ambitious, remarkably zealous. Wannan gayan dole ai bala'i da shi. BAZATA. Yanzu ya magana aikin namu. An samu location, ina so zuwa jibi zan tura ma kuɗin aiki. A'a, kar ka sa kuɗi, ka dakata tukunna. Ban gane ba. Kai, wannan wani irin hauka ne da Allah, kana ji kana baka da hankali ne? Daga lokacin sun daina kallon ka a tauraro. BAZATA. Da ni da masu sauraro za mu so mu ji. Shin kana da aure ne ko baka da shi? Sai dai niya. Sannan? Zan yi amfani da wannan damar. Muna jin ka. Na haɗu da wata budurwa wadda ta sace min zuciyata. Wannan budurwa ba kowa bace face kefina. To watch this spectacular movie, hurry, visit YouTube, search and subscribe to My NAZARI TV and enjoy yourself. BAZATA.